Ndiye yakubu bismillah. Sabu shuga bani dan Allah ku zo ne yoro ko basu nawa nawa wasu ko na wahala wasu ni sai ran salla wasu ni sai mata aren bikin mu akwai naira wasu mun mu da ne sarati kita do mijin ta sanata amina garba uwa ga sanata hajara usman ba ta da mota zainab Vision to Senator Asma Usani Bata Dakota Nadi Muhammad Vision to Wamna Hajia Mariam Matar Senator Rabi Sufi Matar Wamna Zaria Muhammad Kamwaka Senator Zainab Umar Matar Commissioner Rukunsani Sayyaran Salla Rukunsani Sayyata Aren Bikin Mwakwe Nera Zakaria Umar, Mijin ta gwamna, Maryam Umar, Matar Darekta, Rashida Adam, Matar Dan Majalisa, Samir Amal, Matar Commissioner, Zainab Adam, Matar Dan Majalisa, Jamila Umar, Mijin ta gwamna, Hadiza Muhammad, Mijin ta sanata, Rufaida Namu Matar Darekta Hajiya Laila Kanwar Sanata Fatiyola Matar Dan Majalisa Rukun su ni sai ran salla Rukun su ni sai mata Aren bikin mu akwai naira Rukun su mun mu da ne Babu gamawa sun yi wanka sun sanya tufa gargasa ibudi ai ya zarce sababa wadawa wasu dajin yin ma wasu na wahala rubutun